Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC daga Yaounde a jamhuriyar Kamaru. Ni ne Muhammad Babalala, wakilin sashin Hausa na BBC a Kamaru. Mutane da dama na tambaya na dangane da salon yadda nake aiko wa BBC rahotanni. Wannan ba komai ba ne, face kawai kyauta ce daga Allah. Baya ga haka kuma akwai bambance-bambancen da ake dinga samu a tsakanin Hausar Kamaru da ta Najeriya. Alal misali a Kamaru, idan na ce lungu, ina nufin ɗakin kwana. Audu yana kwance a lungun shi, Audu na kwance a ɗakin kwanan shi. Alhalin kuma a Hausar Najeriya, lungu wata hanya ce matsatsiya tsakanin gini biyu. Sai kuma kalmar dubani a Hausar Kamaru, wannan kalmar na nufin bani kuɗi, wato in ji dumus. Har ila yau